akwai matar babban malaminmu kuma uba gare mu, wato Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a Sheikh Mana Abdul Wahab Abu Abdullah, uwar gidansa wato malama Hadimatu Shitu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karbe ta a jiya ita ma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, Allah madaukakin sarki ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Na ga takaitacciyar nasiha da ta yi akan abin da ya shafi janyo hankalin mutane ya kamata su koma zuwa ga Allah, ashe ita kwanakin da za ta koma zuwa ga Allah ma ya riga ya yi. Masu magana suna cewa al-ayyamu khamsatun, kwanaki dama guda biyar ne. Yawmul mathaqi wa huwa yawmush shahada, ranar farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya dauki alƙawari da dan Adam lokacin da yake bayan tsatsan annabi Adam. Malam Aliyu na Mangi yana cewa wato gashi ka cutar da kanka, san kuɗi ya saka shirka, da dubun miliyan gare ka ran da kan mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fan bakwai ba. Yace ka ci ka sha ka yi teɓa, kamace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Yace yanzu me yafi kyau ka zaɓa, an ba fanani da nafila ba. Yace in tuna maka in ka manta tun kana ciki kun yi zance, kai da rabbil arshi ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ta baka musu ba. Yace ka roƙo wa'adi ga Allah za ka yi azumi da sallah, yace amma ina hajji zakka ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. To wannan ita ce ranar farko. Sannan akwai wa yawmu dukhuluka fi dunya, ranar da dan Adam ya shigo duniya. Wa huwa yawmul wulada, ita ce ranar haihuwa. Mun sha faɗa maka ce kowa gashi a cikin mu ya shigo duniya, kuma fita a cikin ta dole. Akwai amsar da ba shi da tambayar da bata da amsa sai ya faru. Yaushe za a fita daga cikin ta? Wannan bai da amsa sai ya faru. Babban inda matsalar take, za a fita cikin ta da imani ko babu imani, shi ma wannan ba shi da amsa sai ya faru. Don haka rana ta uku shine wa yawmu khurujika minha, ranar da kuma za ka fita daga cikinta. Wa huwa yawmu zuhuri shaqawati was sa'ada, ranar da zai fara bayyana ga dan Adam ya ci ribar zaman duniya ko ya yi hasara a cikinta. Kuma in ya bayyana gare ka a lokacin, babu damar da kuma za ka dawo ka gyara. Wani mai magana yana cewa waladatka ummuka ibnu adam bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura, fa'amal li nafsika an takuna idha baka fi yawmi mautaka dahikan wa surura. Cewa waladatka ummuka ibnu adam, mahaifiyarka ta haife ka ya kai dan Adam bakiyan lokacin da ka zo duniya kana kuka, amma wan nasu hawlaka yadhakuna surura, mutane sun kewaye ka daga baban mahaifinka, yan uwanka da danginka ta bangaren mahaifiya an kewaye ka, su kuma murna suke suna dariya ka zo duniya a rana. Shine waladatka ummuka ibnu adam bakiyan wan nasu yalhakuna wan nasu hawlaka yalhakuna surura. To abinda zai faru sai malamai suka ce fa'amal li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautaka dahikan wa surura. To kai kokari kai aiki ran da zaka bar duniya a samu akasi, lokacin da su suke da bakin ciki da kuka ka batta, ya zamanto kuma kai farin ciki kake ka batta. Idan ka zo duniya suna farin ciki kana kuka, ran da ka batta suna kuka kai ma kana kuka, to an riga an samu matsala sai ya dahari. Sannan wa yawma khurujika min al-qabri wa huwa yawm al-i'ada, da kuma rana ta biyar, ranar da dan Adam zai fita daga cikin kabari ya je ya tsaya gaban Allah. Sannan wa yawma nuzulika fil jannati aw an-nari, da ranar da za a ba mutum masauki ko a ce a tafi da shi wuta ko a tafi da shi aljanna. Wa huwa yawmu ziyadati fali ahli an-nari, ranar da za a yi kari ga yan wuta. Allah zai ce zidnahum adaban fawqa al-adabi, ga yan aljanna kuma za a ce musu lillazina ahsanu al-husna wa ziyada. To wayannan sune ranakun dan Adam guda biyar. Da haka yana da kyau kowanne daga cikin mu ya yi kokari ya amfani da wayannan ranaku kafin lokaci su zo su kubuce,
da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki a madadin wannan majalisi na tafsiri yana minka ta'aziyya zuwa ga babban malaminmu Allah ya ji kan malama Halimatu Shitu Allah ya mata rahama Allah kuma ya sa ta huta abinda ta bari na zuri'a a bayanta Allah kai musu albarka haka muna sake mika ta'aziyya ga shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Alhaji Magaji Yusuf akan rasuwar mahaifiyarsa shima jiya Hajiya Karimatu Abubakar ita ma Allah ya ji kanta Allah ya mata rahama Allah madaukakin sarki ya sa ta huta mu ma Allah ka sa ƙarshen mu yake